idan mutum yana fama da mutuwar ɓarin jiki, mutuwar ɓarin jiki, shashin jikin mutum bangare daya bai aiki, ana samun wanda za ka ga kamar irin hannunsa na dama da na kafarsa ba sa aiki, bangare daya ma'ana bai aiki ko kuma a ce duka jikin ma dai bai yi, da irin wannan duk za a iya amfani da shi, ko kuma a ce bangare daya da za ka ga mafi yawanci shashi ɗaya ne za ka ga an ce bai aiki ko to amma kuma da za ka tsunkuli mutum ma'ana ko ka muntsili mutum za ka ga yana jin zafi ko kaga dai lahiya zai samu lafiya kenan in Allah da inda an dace da magani sosai ma kuwa to ko da aljanu ne ya kawo matsalar ko menene ka san wani zai je da yayi tuntube da wani abu aljani ne wurin bai sani ba kawai sai su make shi kawai shi kenan sai ga mutum shashin jiki ta same shi to ko matsala ta aljanu ce ko ma dai ta menene dai duka in Allah ya so ya da za a samu lafiya magani ake samu ma'anan magani ana gidan tururuwa ake samun shi misali in kaji an ce magani kamar yanzu misali za ka ga mutum ya ebo wani sassake ko wani abu haka za ka ga ya yi amfani da shi ya yi magani da shi ya jika ya yi magani da shi ya gama ya shanye ya gama sai ka ga ya ebi wannan sassaken ko wannan abun da ya yi amfani da shi sai ka ga ya je gidan tururuwa saman gidan tururuwa ya zuba shi ko na neman Allah kawai ijaba sai ake yin wannan yauwa to misali ya zuba shi to suna yi ne don neman Allah ya kawo ijaba to irin wannan amma kaga in zaka zuba irin wannan icen to ka tabbatar ka je mata da gero ka dan zuba mata saraka ko ba gaskiya ba ka zuba mata itatuwa ka bata da su kaga bai ba ka dan je da dan gero ko dawa ka dan zuba mata sai ka dora abin da zaka dora kaga ya fa alheri yawa ka bata saraka ko yawa to kai abin da ake so wannan maganin shi ake so mutum ya je nema kowace rana ka je ka nemo shi lahiya lau kowace rana ka nemo shi lahiya lau magani na sassaƙen ake so sassaƙi zaka je ka tarar da gidan tururuwa an aje sassaƙen icce a sama to wannan sassaƙen na gidan tururuwa wanda zaka ga wani ya zuba to kai kuma in ka ganshi kaga magani to na sassaƙen shi ake so ka samu in ka duba duk inda ka duba gidan tururuwa kaga wannan na sassaƙen sai ka ebo shi idan ka ebo shi ko in yana da yawa kana iya ka baro wani saboda wani ya samu in kuma bai da yawa ka ebo shi gaba daya duk yanda kai dai ba matsala bane ba sai a zo sai a daka shi idan aka daka shi da ku sai a tanka da garin ake bukata wannan garin maganin sai a samu allo sai a rubuta bismillahir rahmanir rahim bismillah wa laqadinta Allah kadai san iyaka malan kai abubuwan ta Allah kadai san iyaka bismillahir rahmanir rahim kafa 1111 za a rubuta idan aka rubuta kafa 1111 sai a barbada wannan garin maganin a ciki daidai misali yanda zai hade da ruwan ko da rubuta aka aiko ma da shi ko aka kawo maka shi ko ka an so shi misali in aka je gida sai a zuwa cikin wani babban bokiti ko roba sai a ƙara mai ruwa mai yawa wanda za a yi kwana 7 ana amfani da shi idan aka ƙara mai ruwa mai yawa aka zuba wannan garin maganin aka gauraya to sai mutum ya rika amfani da shi da safe da daddare saboda a saurin samun lafiya in Allah so ya yarda da safe ko da daddare aka fara ba matsala ko kuma a fara da safin duk ɗaya ne da safe sai a gauraya sai a iba sai a ba mutum ya sha sai a shashafa masa bangaren fadin jikin inda yake da matsala da daddare a iba a bashi ya sha a shashafa mashi bangaren fadin jikin inda yake da matsala kwarai kuwa gobe ma haka za a jibi haka za a kwana 7 kafin a gama zaka tabbatar da ana magani zaka ga yana samun lafiya to ko da bai gama samun lafiya gaba ɗaya ba in dai an ga ijabar maganin to a ƙara yin rubutun a ƙara hadawa sai a ƙara sa garin maganin a ƙara yin kwana 7 da shi in an yi an samu lafiya ko saura kaɗan nan ma sai a ƙara rubutawa kafa 1111 sai a ƙara yi a ƙara mai ruwa a sa garin maganin a yi shi ma a kwana 7 da shi kaga yi zama zango 3 kenan ko to ko zango ne wanda za a yi in dai ana ganin biyan bukata ana ganin samun lafiya to a ci gaba da yi za a yaki ciwon zai samu lafiya in Allah ya so ya yarda idan rubutun ya gagara rubutun to sai a karanta a tofa Allah shi ke biyan bukata zai biya in Allah ya so ya yarda in ka ji dama da magani kana bukata ka dauka ka fadi da shi ko ka lakin dindin a wajen babu idan sai yi wani abu ka dauka albarka ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani bidiyon in ci gaba da wato mai za Allah ya yalla ina dauka kan shugabanni al'umma na Najeriya da manduwa gaba da ko kabila ko dare duka wani mai galaba Allah ka shirya su ka rufe ba dai bane su tuba su bari Allah ka shirya mu baki da dan adam azizi ne za ta mai shari'a ta kuskure malamai na Najeriya da manduwa gaba da ko bangare duka malaman mu ne iyayen mu ne din suke wa'azi saboda ba da kai Allah ka ba mu yi kwaye da shi suke kusura